Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Jama'a barkamu da haka, barkamu da kasancewa da ABK Smart Tech TV. A cigaba da kawo muku hanyoyi da za ku samu kuɗi online. A yau insha Allah mun zo muku da wani sabuwar platform wanda za ka samu kuɗi ta hanyar amfani da shi. Wannan platform ɗin baya buƙatan kai investing, bi ma'ana ka zuba kuɗin ka ciki, baya buƙatan kai referral. Kawai za ka yi register ne ka ƙyale shi, shi da kanshi zai maka mining. Yana kaiwa $2 za ka iya withdrawing ɗinsa ka sa a cikin account ɗinka. Amma ina ba da shawarar za ka iya refer na mutane domin ya yi sauri ka samu fiye da wannan $2 ɗin. Amma minimum withdrawal ɗin $2 ne. Kuma idan ka yi register ka ajiye shi, zai riƙa mining da kanshi. Bayan ya kai $2 za ka iya withdrawing easily ba wani ɓata lokaci. Yauwa. Sannan dala idan wannan ya zo ka na farko wannan channel namu mai albarka na ABK Smart Tech TV, dala muna neman alfarmanka da ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan za mu ajiye wannan link ɗin na wannan platform ɗin a ƙarshen description. Sannan kuma idan akwai wani abu da baka gane ba sai ka yi mana tambaya. Insha Allah muna ready domin amsa muku wannan tambayoyin naku. Mun gode muku da kulawarku. Yauwa, kafin nan bari mu je ga bidiyon namu kai tsaye. Yauwa, kana shiga wannan ta ƙarshen wannan link ɗin za ka kalla an buɗe maka cikin wannan platform ɗin. Kana shiga direct za ka je sign up ne, sai ka danna sign up, zai buɗe maka fuska kamar haka. Sai ka danna sunan username naka a farko misali, sai ka saka phone number naka, telephone number naka, sai ka saka email naka, ka duba wane email kake da shi, sai ka saka password mai ƙarfi, strong password za ka saka ka using nashi. Sai ka zo ka danna idan ka kammala sai ka danna I agree to terms of services anti-fraud policy. Gashi nan sai ka danna. Kana dannawa gashi zai nuna maka create account and give bonus. Wato idan kana buɗewa za su baka bonus na $5 na welcoming naka a cikin wannan platform ɗin. Yauwa, sai ka danna create account. Shikenan kana dannawa. Yauwa, kana dannawa zai zo maka wannan shine interior na platform ɗin. Kana shiga sai za ka kalla US Cloud, za ka kalla gashi nan total balance nawa gashi nan $0.02 shine. Sai ka kalli term ɗinsu da abubuwa nasu gashi nan. Your service manager make money with you gashi nan. Za ka iya dubawa ga tsare-tsarensu dai gashi nan. Yana da za ka iya samun dailies gashi nan one ROI gashi nan za ka iya samun sa a dailies. Sannan ga mining inda za ka yi shine wannan. Ka kalla zai riƙa mining da kanshi har ya cika wannan $2 ɗin sai ka withdraw naka. Ka withdraw gashi nan hourly's earning gashi nan, daily's income gashi nan, monthly income wanda za ka samu. Misali idan kana mining ɗin a wata ɗaya za a baka, idan kana baka investing baka komai, ka danna setup ɗin mining ɗin kawai zai riƙa mining da kanshi. Ba ruwanka da wani invitation. A wata ɗaya za ka samu $1.48 za ka samu a wata. Amma ina mai ba da shawarar cewa ka yi invitation na mutane, ka yi referring mutane domin ka samu cikin kwana ɗaya ma ka samu sama da $2 in ka yi withdraw gashi nan. Kuma za ka kalla in ka gwada withdrawing za ka ga tsarinsu gashi nan. Withdrawing ɗinsa gashi nan. Gashi nan minimum withdrawal amount $2 USDT. Ka kalla yana kaiwa za ka yi withdrawing ɗinka. Fatan dai an fahimta.
dalla idan akwai wani abun da baka gane ba ka mana ka sa mana kai mana message ta description, sannan insha Allah muna ready akan za mu taimaka domin fahimtar da kai wani abun da baka gane a ciki ba. Mun gode muku. Dalla a danna mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.